farko da rabbana Allah ilahana kare ni yin barna in yaban nabiyina in yaban nabiyina Allah salatika karawa mai maka mai tarin sirrika matan sana saka da 'ya'yansa mai maka ashabu su duka da jikokinsa haka shakki ta na haka shakki ta na haka da dilanin mu haka barhama na bika gausun layi haka wai shin da bai kamar ka kan wake mai maka dole in yabe ka baban musanninka imam sani na bika da dajin gaishe ka mai ado da mai maka na gaishe ka uba ba za na barka ba ba za na barka ba ba za na barka ba ba za ku wuce wurin nan haka ba dole sai mun yi ladabi ga babban malamin mu uban mu sharifi kai ka nuna mana hanyar annabin mu iman sani duk makiyin ka dole ne ma ya gudu sannan da ya gane ka sai ya kasa sukuni sannan ka kure mai gudu na dajin kace kullum kwadin ka shine alhamdu mai takama da rabbu masoyin mahmudu sannun ku iyayenmu Allah ya kara muku da fari a cikin jikinku ya tsima ku da san annabinmu ya sa ku fi karfin zuciyanku sannun ku masoya Abdullahi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sallama ga shugaba da biyar za mu zuba a gaban ka ja gaba labbai ka shugaba ba za mu barka ba mai gaba a can gaba mai gaban da ba gaba gatan mu shugaba kai ne ka rarraba addini yake gaba da annabi zai zuba kirari ga shugaba kirari ga shugaba ba za mu bar shi ba Abdussalam Baluri in yabi mai makka annabin mu mai dukka kai ne wanda Allah ya yi kowa domin ka kai ne wanda kai aike gawa ta mike daga jin sunanka kai ne wanda Allah ya yi kowa ya rama domin ka kai ne wanda tafin hannunka ya fi iska kyauta saboda tsabar kyautanka kai ne wanda Allah ya ke kaunar mai kaunar ka kai ne wanda babu mai mataye irin naka kai ne wanda babu rabon shedan a jikinka kai ne wanda dutse yake motsi domin ka kai ne wanda girgije yake lale har inuwa yake yi don ka kai ne wanda aljanna ke ado don tarbarka kai ne wanda rakumi ya fi don adalcinka kai ne wanda aljanu suke gayyata don su ji zancenka kai ne wanda kanki yake fita a bakinka kai ne wanda kura ke magana don aikenka kai ne wanda aljanu suke jin daɗin karatunka kai ne wanda ya zo duniya da sujjada don tsabar ibadanka kai ne wanda ka wuce Ibrahimu ka wuce Musa ka wuce Nuhu ka wuce Isa saboda babu mai hakurinka kai ne kake magana da aljanai kai magana da dutse da ice kai magana da kowa da komai ya cikamakin annabawa Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Abdulsalam ne shaukin yabanka ne da baban gidanka ne Allahu naka ne Qur'ani naka ne Ka'abar taka ne a gabas akwai ka ne yamman akwai ka ne a kudin akwai ka ne arewan akwai ka ne tsayuwar ai naka ne motsin ai naka ne zaman ma naka ne tashin ai naka ne wayya kake ne Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya yi halitta take sarrafa halitta Allah ya yi kai ya boye kai kai kaje ka gaishe Allah ya yi dabbobi da aljanu ya hana a ji maganar su kuma kai kake jin maganar su Allah ya yi wuta da aljanna ya hana a shige su sai an mutu za a shige su kai tun a raye ka shige su kowa asalin shi yunku ne ya kasance na gaza kai kuma haske ne asalin ka kaga kowa yana da malami kai baka da malami in banda Allah mahaliccinka kowa in zai mutu ba a zuwa a tambaye shi naga kai sai da aka tambaye ka ya Muhammadin Rasulullahi Habibullahi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam